Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau shirin gona ta ya yi tattaki ne zuwa Aji Saf Early Integrated Farm don gani da ido. Za mu shiga cikin wannan gona don ku ga abubuwa masu banƙayi. Kafin in ci gaba, bari in fara baku labarin me da me ake a wannan gona. Wannan gona su ne kamar haka. A wannan gona, mai gonan za mu tattauna da shi daga ƙarshe. Shi ne Malam Umar, wanda nake ma laƙabi da ɗan baiwa. Abubuwan da ake a wannan gona su ne kamar haka. Ana shuke-shuke na lambu, wanda za mu shiga ku gani. Ana haɗa incubator kala-kala na ƙyanƙyasar kaji, kama da local na talaka, kama da automatic manya babba. A wannan gona ana kiwon abin da ake ce ma soldier flies, wasu ƙwari da ake kiwo don ciyar da dabbobi. Ana kiwon maggot tsutsotsi. A wannan gonar ana ƙyanƙyasar kifi, ana ƙyanƙyasar jimina, ana abubuwa da yawa. Ku biyo ni don gani da idonku. Yawwa, da nan ne ake kiwon maggot, kamar nan da kuka gani, ga sauran buhu nan, ana ake kiwon irin su gwazalma, su tana da abubuwa wanda ake ba dabbobi. Yanzu zan tafi da ku, mu je mu ga inda ake kiwon wannan ƙwari da na gaya muku, black soldier flies. Wannan shi ne wurin, kuma kun ga workshop ne. Hasali ma yanzu kun ga nan wurin da kuke gani, raga ce wanda ake kiwon wannan black soldier flies ɗin da su. Kun gani ga su nan haka, a nan ake kiwon su a cikin wannan raga, kuma ana kunna musu fitila ne. Wannan duka kayayyaki ne da shi injiniya ke amfani da su a wannan gona. Ga su nan kala-kala, ɗaya bayan ɗaya. Yanzu zan je don in nuna muku incubators kala-kala da ake amfani da su, ake haɗawa a wannan gona. Daga fara dubawa a cikin gonan nan, za ka ga skeleton na incubator kala-kala. Ga wani nan ma babba da ba a gama shi ba, kun ga inda cikin shi yake. Wannan incubator ne na katako mai cin ƙwayaye da yawa. Wannan crate ne. Wannan incubator ne na ci karo da shi, wanda ba a daɗe da haɗa shi ba. Ga ayyukan shi nan ana ta yi. In ka buɗe nan, kun ga inda cikin shi yake. Ga fanka nan, ana kan aiki, automatic ne wannan, kuma yana cin ƙwai aƙalla guda 500. Wannan ma wani ƙaramin incubator ne, kun gan shi. Wannan hatcha ne wanda ake sawa a ciki. In ka duba yanzu ta bayan nan, za ka ga duk yanda abubuwan incubator nan suke. Da haka duk inda muka juya, za ka ga abubuwan incubator ne a nan. Yanzu kafin in ɗauki komai, zan ƙara ɗaukan muku nan wuraren da ake shuke-shuke ne kala-kala. Nan ga ayaba kala-kala, nan an cire cucumber ne da sauransu. Kwanakin baya an yi noman cucumber ta kai wajen guda buhu 600 a nan da aka zo aka shuka. Yanzu ba da gajiyawa ba, zan tafi da ku inda ake ƙyanƙyasar kifi don ku gani da idonku. Sani cewa kiwon kifi ko ƙyanƙyasar kifi sai da ruwa. Nan GP tanks ne guda biyu wanda ake supply ruwa. Ga generator nan na aiki saboda ko da an ɗauke wuta. Can da kuke hangowa kare ne da ake ajiyewa saboda gadi, saboda masu haurowa su yi satan kifi na irin community mu. Yanzu nan ita ce ƙofar wurin da ake ƙyanƙyasar kifi. Ba a daɗe da yin ƙyanƙyasar kifi ba. Na so a ce na ɗauko muku hotuna, ku kalli inda aka yi wayarin abubuwan ƙyanƙyasar kifi. A cikin nan kun ga tankuna sama da ƙasa. Ga wasu nan a gefe, ga wasu. Nan kifi ne aka musu canjin ruwa. Kun gan su nan, ba a daɗe da ƙyanƙyase su ba. Ina jin sun kai wata 1 da wani abu. Ga su nan sai jin daɗin su suke. Nan sama ma duk abubuwan ƙyanƙyasar kifi ne. Za mu zo mu tattauna da shi ɗaya bayan ɗaya don jin ya ake yin ƙyanƙyasa. Wannan da kuke gani, wannan magani ne na kifi. Wannan ma haka. Duka za mu zo ɗaya bayan ɗaya ku ji. Yanzu zan fita da ku waje don mu ga kifayen da aka ƙyanƙyashe kuma aka fitar da su. Nan nursery ne inda aka fito da kifi da suke ciki, wanda akwai adadin kifaye da yawa. Ni ban san adadin yawansu ba. Ga su nan kun gan su. Sannan akwai wasu a can, za mu je mu gan su. Nan ma wurin nursery ne. Wauwa, wannan da kuke ganin ta, ga ta nan za a kamo ta, ita ce aka ƙyanƙyashe. Duk a cikinta aka samu wa'incan 'ya'yan kifin. Kun ganta nan, ga ta nan shi mai gonan yana kamo ta.
yawwa ta ki kamuwa. Ita ce wanda aka yi kyankyasan kifin da ita. Yawwa bari a kamo ta mu yanzu gani. nan da wata 3 za a iya sake Nan da wata 3 za a iya sake. An samu 'ya'ya da yawa a cikinta. Nan ma kun ga wasu ne ga su nan. Gwanin ban sha'awa. Duk wasu ce waccan da na nuna muku. Banda wanda aka siyar sun kai guda 4000. Nan kuma wasu manyan kifi ne da ake kiwon su ga su nan manya masha Allah sun kai wajen guda 100 a nan. Yawwa insha Allah yanzu za mu tattauna da shi mai gonan. Assalamu alaikum. Da Allah ku ga kifayen nan watan su nawa? Suna cikin wata na 5 kuma sun samu kiwo mai kyau. Watan su 4 da kwanaki masha Allah. ai rana dai tana ma illa. Kada ta nan. Ta tike konkoi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wannan shine shugaban gonar da nake gaya muku. Zan so mu ji sunan malam. Farko dai sunana Umar. Kamar inda muka duba malam Umar, wannan gona ana abubuwa da yawa. Kuna kyankyasar kifi kuma da kun kyankyasar jimina, sannan kuna incubator kala-kala. Yanzu magana da zamu fara yi tunda zamu sa namban wayanka a nan. Incubator zaka dan mana bayani a takaice hawa-hawa da kuke yi da kuma kudaden su don masu bukata sai su zo su samu kafin mu je batun kifi. Ka daga murya sosai. To ni dai sunana Umar Abdullahi kuma an haife ni a nan garin Kaduna. Na taso a cikin nan tudun guda, sannan kuma daga baya tun shekarar da Allah ya sa ni aure 2008 na shigo cikin Rigasa. Tun daga nan dai har yanzu dai ina cikin Rigasa. To ita wannan sana'a farko dai da ina aiki da mashin ne, ina a caba kenan. To daga baya kuma sai Allah ya da wani mai gida wanda yake nan tudun guda sinima. Sai ya kasance shi yana yin injinan kyankyasa incubator mashin. To sai na je sai ya haɗa min wani irin wanda ake aiki da fitila ɗin nan. To shi ne na fara amfani da shi. To don kusan ce kafin baya kammala min aikin nan na ma yi ƙoƙari na haɗa nawa da kaina. Daga baya sai kai ga ina haɗa wa mutane. Ta kai shekara nawa yanzu da fara haɗa incubator? Gaskiya zan kai irin shekara 2010 haka misali. Shekara 12 kenan. Ina sa ran ko 2010 ko 2011. To yanzu kamar me mafi karancin kuɗin da zaka iya haɗa incubator manual da kuma mafi sama? Mai karamin kuɗi a manual irin wanda yake aiki da fitila shine yake kaiwa daga naira 80,000 ya fara zuwa abin da ya sama. Yakan ci kwai guda nawa? Yana cin kwai 200 zuwa 250. To automatic. Kuma shi automatic mai karamin kuɗi shine daga 330 ya fara. Yanzu kamar wancan da har mai cin kwai 20,000. Yanzu kamar naira miliyan 4. Okay. Sannan kuma shi automatic yana aiki da solar panel da batir da charge control da waye da sauransu. Amma kuma shi ma a duk lissafin da za a yi ma ba za a sa lissafin batir da solar panel ba saboda su wannan kayayyakin ba su da tsayayyen farashi guda ɗaya. Okay. Wancan da na gani mai kwai 500 automatic da na nuna a cikin bidiyon nan shi ya kai kudin shi zai iya kaiwa nawa? Shi ne aka haɗa shi naira 450. Okay. Amma shi ma mai shi zai sai batir da solar panel da sauransu. To sai mu dawo fannin kyankyasar kifi. Kyankyasar kifi ka daɗe kana yi yanzu mafi karanci yanzu kana ganin kafin mu je kyankyasar kifi ka haɗa incubator ya kai guda 10 daga farawa ka? Gaskiya ba sai iya adadin su. Kyankyasar kifi ka yi ya kai misali 'ya'yan kifi da ka samar ma al'umma za su iya kaiwa miliyan 1? Gaskiya za su iya wuce. Ok, to mu je bayanin kyankyasar kifi tunda na ɗauki kyankyasar kifi zan zo mu ɗauki kyankyasar kifi process. Yanzu in aka kyankyashe kifi na lokacin da ka kyankyashe a mace ɗaya kun kai sa'a za ka iya samun kifi sun fi ƙarfin guda 100,000. Na gani. Saboda yau da kullum da kuma yanayin akwai mortality za ka iya kyankyasa masu riga sun kai sun yawa amma kuma daga bayan ka ɗan samu mortality za ga bai wuce ka irin kifi 10,000, 20,000, 30,000. to yanzu kifin aka kyankyashe shi stage ɗin da yake bi don daga me yake farawa bayan suna ƙanana fingerlings ne farko ko juveniles ne farko? Yana farawa daga fingerlings ne shi wanda za a iya fara fitar da shi. Daga nan sai Juveniles a sai first fingerlings sai juveniles sai post juveniles sai jumbo sai post jumbo sai kuma super jumbo. ok super jumbo na gaban post jumbo kenan. Shi gaba ɗaya yake da
Ok, to shikenan. Yanzu in mutum na bukatan kifi, nawa kuke sai da, duk da farashi na sai yana canzawa, kamar wanda ya kai juveniles yanzu yakan kai nawa? Amma wanda ya kai juveniles misali za a iya bashi naira 30. Shi kuma Jumbo mai fa? siyarwa zai siyar kamar naira 35 zuwa 40. Jumbo fa? Jumbo misali za a iya bashi kamar daga 45 zuwa abin da ya kai 50, ya danganta da girman su. Kasan jumbo ma akwai standard jumbo, akwai wanda kuma irin cost juveniles amma ba su kai jumbo ba. Wasu ma sun dan wuce cost juveniles amma ba su karasa jumbo. Ok, to shikenan. Insha Allah za mu sa namban wayanka ga masu bukatan incubator kala-kala ko kuma kifi kala-kala a wannan gona ta, me cikakken sunan gona? Aji Saf Ali Integrated Farm. Allah ya sanya alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine ɗauka ta ƙarshe a shirin gona ta na wannan sati, a wannan gona da muka kawo muku abubuwa. Ku tare mu sati mai zuwa don jin yadda gonar mu ta kaya, kafin kuma mu je ziyara ga